Aisha. Nura ya rasu ina da shekara da zai kai 50 Nura ko? Nura zai kai 50, Allah zai kai 50, kai shekara 50, a shi ‘ya'yansa 10. ‘Ya'yansa da na ‘yan uwansa ya kama Yanzu ya kama 20 ba ɗaya waɗannan marayun na gabansa da nasa 20 ba ɗaya yake tare ga uwarsa. Nasa 12 ne. Nasa su bakwai. Na Ali Al'ai ba wani yana da ransa. Marayu. Na magaji 7, nasa 12. Ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni, bismillahirrahmani na roƙi Allah mannani, a kullum na yo sabon launi na yabo gurin mai ƙur'ani don a ranar kiyama ya san da ni. Ya Muhammad ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni, kafin a ce yau ga cuta ta shiga me zai warke ta, to da a nemo da fahimta ni na rike baban binta. Rigakafi ai yafi ‘yan uwa, rigakafi ai yafi magani. Ya Muhammad ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni, sallallahu alaihi wasallam.